babu shakka har kullum shugaban al'umma shine mai musu hidima. Allah ya ji kan Ahmad Sadauna gamji dan kwarai. Batu ake na Honorable Amir Alhassan Zaura, dan amanar Murtala Sulangaro, masoyin Baba Ganduje na gaskiya, wanda samun sakamakon hukumar Ungwango an yi shinge an huta jira. Cikin wasu ƴan watanni ya canja fasalin tsarin taswirar al'ummar karamar hukumar Ungwango da ayyukan alkhairi da samar wa al'umma ayyukan yi. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan shiri na tafiya da dan gari, domin jin waɗanne ayyukan alkhairi ƴan karamar hukumar Ungwango suka rabauta da shi. Za mu tattauna da wasu waɗanda suka rabauta da ayyukan alkhairin a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Amina Bello Abbas, har kullum shine sunan.